billahi ladhi na fi karfin ƙarya kake tun baba ina da rai kake zalunta ga zalunci ya fito a fuskar ka ga bakin ka nan wawulo ya fito maka alamun cuta shage fuskar ka ba nama an gama kure ni na taba zuwa ma a fusace alaikum salam ke fito da tabarma kawu ya zo ko sallama ba mai da tabarman nan da munafiki aka musu mai da ita an zo da munafiki dan iska ma da ranar sa idan ka samu kawu yaya na can gida na tsohon gida ka kare da ya mun shi ka zube a'a me yake faruwa to wancan gida yau za a raba gidan can ko hudu mun riga ya bari Allah ya ji kansa kuma ya fi yadda da ni kai banza kai an raba gada ya isa macocin banza ya isa nace muku macocin banza ba za ka bari ba kenan da gidan mu ne nan babu me isa izo yi mana abin da ran sai yake so duk abin da muka ga noma a cikin gidan nan zamu ko ka da ja ni wan mahaifinku ne kuma ko mahaifinku malam yawo Allah ya ji kansa idan yana yin abu ko cutarsa akai na sa baki na ce kai malam yawo bari zai bari to bari ka ji in gaya ma billahi allazi la ila ko duniyan nan za ta taru billahi allazi ba wanda ya iso ya raba wannan gadon wani rikicin gado kar ka nema ka tunzura ni kai na fi ka bar shi mutunci ni kake zaki dangatan uwaka ni kake zaki saboda in kana harzuka ta sai dau ice ko dau wani katon bulo in rusa maka ya mutu mana uban mu ma mutu balle uban wani kai da zaka gaya masa wannan fa iskancin ba rana bane da shi karki mun gangaci ni yanzu akwai ni ba na rike da Allah mun tare da wannan ma billahi ladi tantini da na mutum gida ɗan wanka ne fa ina gado a ciki an ba mana ba kowa na shi naga tun farko fa ke nema kike ma da an baki dama da talikin dau gidan da kin basu gidan ubanki ne ko gidan ubana rikicin gado ya kamata a raba a kusa nauyin nan akan nauyi ne fa akan ku gado nauyi ne akan ku ya kamata a raba kowa ya huta turka da tashin hankalin wannan gida ya hana su raba abin da ya salwanta kuma sun hana abin da ya halatta a samar da shi a lokacin da ya dace daga kotu nake rikicin gado ai yana dan zuke zuke guguwa da kura idan sun haɗu ba a iya bambance karfin su sai dai aikace kadai ake iya gane bambancin su kana ina baban ya ne ba dan alaji ba da tsiyar ka ba ko mutuwa ce ta je gidan da babu ai hakuri za ta to me za ta dauka rikicin gado gidan ubanki wai wace ce ma gidan uba kai to yaya da gidan ma yake naku me kuka tsinana a gidan da har kake yi mun mun tsinana abin arziki mun dauko kikin girma tsintuwa ta girma a gidanmu kaga mun tsinana abin arziki wanda ya dauki nauyi Adams Boy mashirin wannan shirin Jamilu Dan Kuda labari Adams Boy rikicin gado kai zan ma yajin aiki wallahi zan ma digara za ka ci ubanka wallahi za ka ci ubanka afa mana kun dame ni ko ana ni bacci wai yanzu na ta ne a gidan wai fa akan raban gado ne suke ta wannan abin tun daga waje ma ana jini to ku da shi ku zo duniya mu da duka rikicin gado ni bare ne saura kai ka tashi rigima zai ce wani bari a nan tun mai mun za ku yi ne kan ba wai da shi ne yake ai mun yake kakalan ne yake ba ya kama mamu ya to ce ai mun shiru na ce mun bari to dan ya ce ma bare baro ya ce ma ko ne gado dai raba ce za a yi yawwa sai an raba wallahi sai an raba yadda za a yi wannan jakirin mu san yadda za mu kauda ga abu mafi sauki menene mu je mu so biya dan tofa ya dan to ya fi karfi ko ya fi karfi mu zabga manja a cikin abu tunda dan yunwa dangare na sani dan yunwa ne dangare mu zabga manja ya mutu shikenan sai ya kara da biya alquran wallahi amma gaskiya yaran la kaka ya wala tambaye ku yake ina dan kon na o aje saka ba mu ni za ga bakan magana na magana ai magana muka ga maka ina karfan yana sa yake ya haka ina son magana da magana kuma da maka da maka ya to ku yi magana da babban ya zai ga mu
Wannan sharan shiri rikicin gado zai rika zo muku ne duk ranar Asabar misalin karfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mu ta Hausa Cinema TV. Rikicin gado wanda ya bada umarni Rufa'i B Ahmed, mataimakin mai bada umarni baban nan one boy. Rikicin gado.